ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة في النار. بعد هذا يا أمة الله سبحانه وتعالى يا ساكي هذا أبو أولا نقول to masallacin sabuwar sakatariya wajen ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma. A yau muna 7 ga watan Ramadana shekara ta 1439 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 5 shekara ta 2018 wanda ake kaddara cewa haihuwar annabi Isa ne alaihi salam. Dan ba mu manta ba muna cikin suratul baqara, kuma a cikin suratul baqara ma mun zo cikin ayoyin da suke bayani akan bani Isra'ila. Ayoyi suna bayyana irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bani Isra'ila, wato ƴaƴan Yaqub, zuriyar ƴaƴan Yaqub. Karatun da ya gabata ayoyin da makaranta sun tunatar da su waɗansu ni'imomi da Allah ya yi wa iyayensu, kuma a cikin lamiri yake da cewa ya yi masu. Mun yi bayani akan wannan. Duk mutumin da yawa wani abu na kirki ga iyayenka, idan kai ɗa na ƙwarai ne to ya yi maka. Sai za Allah subhanahu wata'ala yake mukhaqaba da bani Isra'ila wanda suke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma yake nuna musu cewa na yi muku kaza, na yi muku kaza, yana nufin iyayensu. To ayar da muka tsaya a ran nan aya ce wanda take cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawari da annabi Musa akan ya tafi turi Sina ya je shi ya kwana 40. Lokacin da ya tafi turi Sina ya yi wannan kwana 40 din, kafin ya dawo sai al'ummarsa suka koma suna bauta wa ɗan mariki maimakon bauta ma Allah. To da Annabi Musa ya zo ya same su bayan wannan kwana 40, sai ya samu suna bauta wa ɗan mariki, kuma ya nuna musu kurkurarsu, suka kuma yadda cewa sun yi kuskure. Sai sa ayat take cewa thumma afawna ankum min ba'di zalika, sannan sai muku abuwa bayan haka, bayan wancan, wato wancan bautar ɗan mariki din da kuka mun yi muku haka ne la'allakum tashkuruna, dan ku gode ma ni'imar Allah. To ayar ba ta gaya mana me annabi Musa ya je karkowa ba. Ya ce bai an masa alkawarin kwana 40 kafin ya dawo al'umma su suka bauta wa ɗan mariki, sannan kuma suka tuba sai Allah ya masa abuwa. To amma ayat da zamu tashi a yau za ta gaya mana da annabi Musa ya je ne aka bashi a can kwana 40 da yi wajen munajati Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفسه ونفسه
بسم الله الرحمن الرحيم وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. ليك سوى وإذ آتينا موسى الكتاب كتنا لوكتي كتنا لوكتي لمك بيوى النبي موسى الكتاب وأن الكتاب أنا نجم التوراة ومن أنت أن بيوى النبي موسى للتالي هو أنفد سننسى هو أنفد سننسى بري أنا نجم التوراة ليك والفرقان لكم الفرقان wato wannan abul bayani a ce an ba ka abu kyakkyawa mai shiryarwa wanda dubbar mai shirya waɗannan dubba ce ta kyakkyawa ne saboda haka alfurqan dubba ne na at-taura ne amma sai aka yi adadin dubbar akan littafin yasa ma ne yake cewa afaku tafsiri adabi ne irin na tafsiri a bayyana abu dan a gane wato wal furqan an biyo annabi Musa littafi kuma shine al-furqan ne mai ma'anar al-furqan shine al-fariq bayna al-haqqi wal batil wal halal wal haram littafin da yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya yake rabewa tsakanin halal da haram ya baiwa annabi Musa wannan littafin ne la'allakum tahtaduna dan ku zama shiriyu dan ku tafi da rayuwar ku akan shiriya idan al'umma ba za ta rayu akan shiriya ba har sai ta tafi akan aiki da littafin Allah yasa kowanne manzo an ba shi littafi yana cewa walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizan mun aiko manzanninmu da bayyanannun hujjoji wato irin mu'jizozin da suka zo da shi mu'jiza ce wanda duk wanda ya kalle ta ya san manzon gaskiya yake kira sai ce wa anzalna ma'ahum kitab kuma duk manzanni sai muka saukar masa da littafi kenan kowanne manzo iya da littafin da Allah ya aiko sai dai da yiwu wani littafi guda ɗaya shi ne wancan manzon ya aiki da shi da ya tafi sai aka sake baiwa manzon da ya biyo bayan kamar at-taura manzanni da dama sun yi aiki da taura tare da cewa farkon da aka fara da Musa tun da an ce an baiwa kowane manzon littafi nan kuma an ce an baiwa annabi Musa littafi وإذ آتينا موسى الكتاب muka bai wa Musa littafi to ina littafin aka bai wa Annabi Haruna shine dai at-taura sai yana cewa wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana na wada mana fa'ida wala qad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil-muttaqin ay mun bai wa Annabi Musa da Haruna al-Furqan wato a taura to kaga annabi Haruna ma littafin da aka bayi shine a taura kenan a je littafi guda daya manzanni da dama suna zama shine littafin da aka aiko su domin an aiko annabi Musa an aiko annabi Haruna sai kaga bunyamin shi ma a abunan dewa ne da cikin annabawan da suka yi annabi Musa sun yi aiki da taura kai har annabi Isa sai da ya fara aiki da taura kafin shi gaba da aiki da Injila annabi Isa wala ai halin ne abinda wannan ayat take karantar da mu Allah subhanahu wata'ala ya bai wa annabi Musa littafi kamar yadda ya bai wa sauran manzanni abin tambaya a nan shine a wani lokaci aka bai wa annabi Musa littafi lokacin da yake kira zuwa ga Fir'auna da jama'arsa lokacin ba akwai a taura a'a babu a taura da hadisi yayi kira mun yi bayanin wannan karatun da ya gabata sai da aka halakar da Fir'auna da jama'arsa sannan Musa suka tsallake kogi
daga nan ne aka ce annabi Musa ya je ya kwana 40 a dutsen Tsuri Sina'a sannan kuma a ba su a taurarin min ya ce wani kada ake na Musa kitaba min ba'di ma ahlakna al-qurun al-ula fa qa'ila lin-nas hakika mun bai wa annabi Musa littafi a wannan lokacin da muka halakar da karnin farko na jama'ar da aka aike shi zuwa gaba karnin farko kuma sune fir'auna da jama'a ina wata muna fahimta zamu da muke tsawarawa shine annabi Musa an halakar da fir'auna kuma yanzu an ba shi littafi lokacin da ya je kan littafin al'umma sun bauta dan malaki amma sun nuna masa cewa sun yi kuskure to tun da dai sun nuna masa sun yi kuskure to kuma yanzu kuma ga Allah ko yawa domin laifin wa aka yi wa Allah aka yi wa to yanzu zai mana bayanin yadda suka tuba ga Allah an gaya masa kuma sharadin abin da za su yi domin yana daga cikin ni'imar da Allah ya wannan al'umma idan mutum ya saba ma Allah ya tuba shi kenan Allah ya gafarta masa amma al'umma da suka gabata idan suka saba ma Allah ko da sun tuba sai an nuna musu wani abu da za su yi wani agogo gidan da za a rubuta cewa yi kaza shine kafaran aiki abin bakin ka tuba sannan ka aikata wannan to za mu ga me ake cewa jama'ar annabi Musa su yi bakin sun tuba din wajen bauta wa dan mariki da suke anan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. yana cewa wa in qala Musa li qawli kana lokacin da annabi Musa yake gaya wa jama'arsa allazina abadu al-ijl wadanda suka bauta ba dan baraki ya qaumi ya ku jama'ata innakum zalamtum anfusakum ku tabbas hakika kun zalunci kanku mutumin da ya bauta wani Allah wa yana tsare yana da ne tabbas yana da dan ya jaman abin salihan fa nafsi ko kaman asaa fa alaiha mutumin ne abin da kirki na gari kansa yawa mutumin da ya saba yayin mummunan abu kansa yawa yace innakum zalamtum anfusakum ku tabbas kun zalunci kanku ta wace hanya ittikhadikum al-ijra saboda rikon dan mariki da kuka yi a matsayin abin bauta abin da za ku yi fa tubu ila bari'ikum ku tuba ga ainihin mahalicin wato ku tuba wa Allah ai khaliqikum min ibadati wa min ibadati ku tuba ma Allah daga bautar dan malikin nan da kuke hanyar da za ku kuma ga tuban ku faqatulu anfusakum kuka kawo nan kun tuba ya sun tuba amma ku kaje kayan kawo nan ai liyaqtila al-bari'a minkum al-mujrima wanda bai bauta wa dan marakin ba daga cikin ya kashe wanda ya bauta dan maraki yanzu da ne mu zan yaba su ba duka ne suka bauta dan maraki ba wadansu daga cikin su wadansu sun karbi ainihin nasiyar annabi Haruna da yake cewa a'a wannan ba shi ne Allah ma da cikin ku ba yin hakan kuskure ne amma suka bijire maza suka bauta dan maraki to wadansu sun karbi nasiyar annabi Haruna saboda kai ke ga wanda suka bauta ma dan maraki din cewa wanda ba su bauta wa ɗan marakin ba su kashe wanda suka bauta wa ɗan maraki ne shi ne fakkulu an kusa ko mai laifi wanda bai laifi bai kashe mai laifi zalikum khairun lakum ai zalikum alqatl kun wannan kashe kanku din shi ne alheri
gare ku inda bari'ikum a wajen Allah wato shine alheri gare ku a wajen Allah na wajen mai ba sai ce fata ba alaikum sai Allah ya karɓi tuban ku da kuka aikata abin da ya umarce ku innahu domin shi huwa tawwabur rahim shine yawan karɓan tuban bayan da ne idan suka tuba ar-rahim kuma mai jin kai anan ma ne yake cewa ai zalikum khairul lakum inda bari'ikum ai wannan kaje kan ku din shine alheri gare ku a wajen malikin ku fa waffaqakum li fi'li zalik sai dakar da ku kuka aikata haka da wa anzala alaykum sahabatan sauda sai ya zako muku da gajimare bakin gajimare sai lindi sai gajimare ya maida rana ne ta zamo dare sai duhu yalla li alla yusra ba'dakum ay ba'dukum ba'da saboda kan a lokacin kika me kaje wani ga wanda zai kaje ni wanda zai kaje kuma ga wani kaje ya ka zaka muku da gajimare ya baki kiran ya sa gaba ɗaya ne ya zama mai duhu mai kidan baya gane waye kaje wanda aka san baya gane waye ya kaje hakikan abin da ya faru kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito cewa Allah subhanahu wa ta'ala Annabi Musa ya gaya wa jama'ar sa cewa tunda sun tuba ga Allah Allah ya ce to zai karɓi tuban su amma su kaji kan waɗanda ba su bauta ɗan marikin masu kuma tsamai su kaje waɗanda suka bauta ɗan marikin saboda haka sa kowanne wanda ya bauta ɗan marikin suka je suka taru guri guda kowanne ya zauna a zaune ya hauke kafarsa ya rike hannayensa kuma babu wani makami tare da shi dukkan kuma waɗanda ba su bauta ɗan marikin ba kuma suna da kira ainihin ta kuba sai aka saukar masa da gajimare saboda kar haka ya zama mutuna idan ba a sa ba in ana gani ne in mutum ya gaba masa wani gaje ba in ya kanin sa wani gaje ba ko wansa ko wani makwabcinsa ko wani dai wanda yake jin nauyinsa da saboda haka sai aka saukar da gajimare ya sanya yanayin ya yi duhu suka yi ta kisa saboda haka sai da aka yi wani adadi annabi Musa abin ya dame shi ya roƙi ya Allah bani Isra'ila za su kaji shi kenan sai Allah ya umarci annabi Musa cewa to a dakatar da shi zaɓin haka ko da mutum ya bauta a marjin an kashe shi bari ya rahama ba a kashe shi ba a dakatar da shi da haka sai Allah da abin ya damu annabi Musa da bani Isra'ila sai Allah yake musu albashir cewa tunda sun bi umarnin Allah to wanda aka yi yayi shahada duk wanda aka yi har ma yake ga wa Annabi Musa cewa a wajen ku ne yake amace wa inni ahaya arzuku mutaban lawa duk wanda aka yi shi ni a waje na alaye yake ina nan ina biyar da shi ina tare da shi kaga abun bari su ne ko da mu wai gaba ɗaya ban jan ƙarya ke ne ba ne in kai shekara dubu ba zai ne ya zama dai ka yi kyakkyawan ƙarfi wanda makoma ka koma cikin ramar Allah sai Allah ya gaya annabi Musa cewa duk wanda aka je shi ya yi shahada kai ya zama dan aljanna wanda kuma ya yi kisa dan Allah ya gafarta masa zunubi sakamakon da'a ne kaga babu wani daga bayan mutum bai ga ganin sa ba bai ga dan sa ba bai maka ba yanzu sai ya dinga jin ba daɗi kuma ya dinga kallon wanda suka yi kisan a matsayin su suka ce masa ko a'a su suka masa sanadin zuwa aljanna ba kenan wannan shi wa dan kana sanadin zuwa aljanna wannan shi wa sanadin babana sanadin zuwa aljanna kaga akwai wani abu akwai gilli kuma babu saboda haka sai suka aikata wannan kaga an duba taurin kai irin na bani Isra'ila an ci sa'a da suka yi haka ko ba ga bane ai irin taurin kan su da nasa za su iya bujirewa ba su ya gamba amma inda haka sai Allah ya ce fa ta ba alaikum wai sai Allah ya ba idadan da su suka
suka aikata abin da aka umarce su sai Allah ya karɓi tuban su domin shi ne karɓar tuban bayansa ne kuma mai jin kansu ba shi ya karɓi tuban wannan shi ne abin da ya faru ga waɗanda suka bauta wa ɗan maraki amma duk da haka ba kafin a kai da ainihin a ce su kashe kansu din ba shi aka fara yi ba da suka yi nadama bayan dawa annabi Musa sai annabi Musa ya ce to abin da za a yi yanzu a zaɓi zaɓaɓɓunku daga ciki gaskiyawa wato zaune zama wakilai mu tafi can wajen munajati da Allah mu je su yi uzurin su ba da uzurin bauta wa ɗan mariki da hukai to shi ne Allah ya gama cikin suratul A'raf wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina annabi Musa sai da mutum 70 dan suka fi san miqati wajen wanda yake munajati da Allah su nuna cewa al'ummar da suka bauta ɗan mariki sun tuba su nuna ainihin ƙasƙantar da kansu ya Allah ka gafarta mana wato mu je su ba da uzuri to sai da aka fara yin wannan kafin a zo ga batun wannan kisan kai din to za mu ga wannan zama itin ma da zaɓaɓɓun cikin su din za ka rubuta su can wajen karɓar zamu ji ne ya faru sai yake cewa ne وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. نعم. سيدي جاء cewa وإذ قلتم يا موسى فكنا لوكacin da kuke cewa ya Musa lan nu'mina laka mu ba za mu yarda da abin da kuke gaya mana hatta nara Allah jaharatan har sai mun ga Allah ido da ido wannan ba wanda suka tafi uzuri ne wanda suka yi ne suka je su bada uzuri suka tafi suke ta su ba zai yarda da abin da Musa zai gaya musu ba sai sun ga Allah ido da ido shine jaharatan suna faɗan haka fa aka zatkum sa'iqat kawai sai tsawa ta kama ku wa antum tanzuruna ku kuna ganin abin da ya auku gare ku wannan ana ga wa ayyan ba ko mun ji ko wanda suke rayuwa ne yake baka cewa wannan shine hakikalin abin da ya faru ga ainihin al'ummar bani Isra'ila jama'ar Annabi Musa yadda abin yake shine dan mun faɗa cewa Annabi Musa ya zaɓi mutum 40 suka tafi dan su bi uzurin boda wa ɗan malaki da jama'a su suka yi to da Annabi Musa da masa Annabi Musa shi yana magana da Allah ko to da suka je Annabi Musa ya so manajaji da Allah to su kaga su ba da mai munajajin ba Annabi Musa yana magana da Allah subhanahu wataala ba shi ya gaya masa abin da zai gaya masa ya ba shi umarnin da zai ba shi ya ba shi hannun da zai gaya masa me za a yi ya gaggaya masa sai suka ce to da ka ta yadda shi ma su yanzu tun da dai shi yana magana da Allah to su rike masu ga Allah ya kullum za a tsaya kawai sai dai sai shi ya magana da Allah kawai bai gaya masa saboda mu bayyana to shi da Allah yake cewa ku tuna lokacin da ai wa kad tarajtum ma'a Musa li ta'tabiru ila Allah min ibadati al-ijl lokacin kun fita tare da Annabi Musa kun je dan ku ba da uzuri game da ainihin bautar dan malaki da kuka yi wa tanitum kalaha kun ji maganar Allah kun ji maganar Allah kamar da Annabi Musa yi amma Annabi Musa ba bai ga Allah ba ko to su ba su da shi ba yake cewa kuka ce ya Musa ba za mu yi lan nuni da laka lan nuni da nan ba wai ba za su yi imani da shi bane a suna imani da shi ba zo a'a ba za su gaskata abin da yake inda ba za su yi imani da shi ne lan nuni da shi ba za su da ba amantu billah na yi imani da Allah amma idan gaskatawa ne yana ainihi ne da yakan zo da la sai ya ji aji da la lan nu'mina laka ba za mu yadda da abin da kake faɗa mana ba hatta nara Allah jahara
har sai mun ga Allah ido da ido ai ayana hatta narahu ayana har sai mun ga ido da ido fa aka barku musaika ba asaiha wa mutu sai aka muku tsawa sai kuka mutu wa antum tanzuruna ma alladhi kuna ganin abin da ya auku gare ku to bayan to mutanen da suka tafi mutum 70 dan su ba da uzuri ya cewa an bauta dan jama'a sun bauta dan maraki lokacin da Annabi Musa ya tafi to su ma ga shi sun yi laifi kaga batun a ce an yaje mun ta zo ko to yi ne a take je suka mutu da aka mun tsawa kawai ya suka mace sai Annabi Musa ya shiga wani irin yanayi yake cewa ya Allah da ka ga tsiran su a cikin jama'ar ku can da ba matsala gare ni amma yanzu na yi maka jagorance su mun tawo da zaɓaɓɓun su mun zo kuma ba mu koma da su ba me zan ga bani Isra'ila kuma ka san irin yanayi ba irin su ba to da aka yi haka sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya laya ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون yake cewa kuma ba'athnakum sannan da aka muku tsawa kuka mutu sai muka tashe ku ai a hayaina ku muka raya ku min ba'di mautikum bayan mutuwar me yasa muka muku haka la'allakum tashkuruna domin ku gode ne me za ku gode ni'mata bi zalika da wannan raya ku da ne mutum ya yi laifi a kake a sake raya idan ya tuba ya zama wani gari kafin ya mutuwa ta ƙarshen kwanansa wannan ni'ima ne ko ba ni'ima ba ni'ima ne to kaga masu irin wannan sun je sun bauta dan mariki yanzu kuma sun ce suna ja da manzon nasu ma abin munajatin ma sun ce ba za su yi imani ba za su yarda abin da yake faɗa ba sai sun ga Allah aka musu tsawa suka maje aka raya su kuma aka koma gida mutum ba da uzuri kuma ba to shi ne da aka koma gida din kuma ba Allah ya faɗi wannan ka'ida cewa su kashe kansu din sai da ga ayoyin waɗansu wanda suka zo da farko a ba jerin ayoyin haka jerin shi sai yake ba ina ba da muna fahimta ana kawo mana da kisosin ne can dan mu dauki izina wala bar malamin ku ba duk kaga idan ka duba don Allah bani Isra'ila Allah ya masa imomi ko da wasu ba Allah yana tarbar su nawa ne suka bijire ma manzon su a kare guda ma aka halakar da su kawai suka mutu za su dawo masu cikin jahannama da ba dan irin ta goma gida Allah yake masu ba lokacin da suke bauta da barci sai ta je su kike da sun mutu kuma kafire sun tuba sun bai shirka sun koma musulmai na kwarai kuma ga abin da suka yi duk da haka aka musu haka kuma aka sake da su aka je aka ce su tuba shine suka tuban nasu shine wanda ya bauta dan bariki a kaje shi wanda bai bauta dan bariki ba shine zai ji kan sannan ma ya zan cewa ba duk wanda ya bauta dan bariki aka kaje ba da aka ce kaman 70 haka shike na kace to a daina kuma ya da haka kuma suka ci gaba da rayuwa ina ba ta bada bayyana wato Allah yana ga ya musu irin wannan nan abubuwa da ni'imomin da ya musu abin da ya kamata gabawa ai ko halittar da Allah ya ai ni'ima ce ko to su an ce faddalakum ala alamin ya bibi ta su akan jama'a da dama ya kamata ku gode masa amma sai zan cewa sai bujirewa da kuke to sai abu na gaba irin da ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi musu وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. wannan aya ita ma ba za mu fahimce ta ba dai mu fahimci sauƙin wata aya a cikin Maida
wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya qawmi dukul arda allati muqaddasatan allati kataba Allah lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun wato ma'anar wannan shine annabi Musa yana ga yawa jama'arsa bacin an yi wannan an bota wa dan barkin nan an yaje musu sun da wani bangaren su an ci gaba da rayuwa sai Allah ya umarce su cewa su je su yaki wani gari su je su yaki in suka je yakin Allah zai ba su nasara wala tattadu ala adbarikum kada ku juya baya ku idan umarnin Allah in kuka yaka fatan kalibo kasiri sai ku zama kuma taɓaɓɓu wanda suka yi bara sai suka ce ya Musa kai wannan garin ba akwai ƙarfafan mutane kaji ba don Allah mutanen da Fir'auna gari irin abin da Fir'auna yake masu aka daidai da su akwai wani da ƙarfi da kai Fir'auna ne zama sa wai inda biya qauman jabbarina ai a garin akwai ƙarfafa kuma gangararru ne ba za ji mu in aka ce mu je mu yaki a gari mu ba za mu shiga garin ba sai dai idan waɗannan mutanen sun bar gari to don Allah in suka bar garin kuma za su je yaka wai ba za mu shiga gari ba za mu je ba sai sun fita sun bar gari in suka shiga suka bar garin sai ne daga ƙarshe dai annabi Musa ke cewa tunda Allah ne mu ga ku da ta ya Musa idza anta wa rabbuka faqatila innahu la qa'idun kaje kai da Allah ku yake su muna zauna nan dan Allah ga aiki inda irin na da yahudu bani Isra'ila mutumin da tazun nan muka karanta kissa cewa Fir'auna ya biyo su ko ga koji ga kuma baya Fir'auna da jama'a sa din zababbun mutane wajen mutum miliyan 2 da wanda suka biyo su ba za su halaka su nan kuma sun fada koki za su halaka duk Allah ya tsere da su amma yanzu wai an ce su je gari su yi yaki Allah zai ba su abin da ai su ba za su je ba sai dai mutanen gari su da karfafa ne sun bar gari in ko ba haka ba su ba za su je ba da annabi Musa ya maka ce a'a dai ni da Allah su yaki su nuna wa Allah ke ne su ne manyan bako su suke ba da umarni kenan idan aka da ne wanda da wanda yake haka kenan amma ba ba umarni ka ba zuwa wato dan adam yana cin nasara ne lokacin da ya yi umarnin Allah ko ji waye ina mata an bayyana to shi ne anan Allah yake ga mu cewa wannan wazallanna alaikumul gamama ku tuna lokacin da muka ilwantar muku da gajimare ai zakarnakum bi sahabatir rafi muka muku tsari tsakaninku da rana da gajimare ne mara kauri sosai min harri sai da kan rana da cutar da ku a wani lokaci a lokacin da kuka shiga cikin imuwa domin can da aka ce da Allah da manzon Musa su je su yaƙe su daga nan kuma ya shiga cikin imuwa kowa ma kansa ya juye suka rasa hannun suke ciki suka yi nadama za su je yaƙin ma in suka kama tafiya in suka kwana suna tafiya in gari yawa ya kan alaƙa ba su suka ce ina hawa na ƙa'idu ba su da suka ce ina hawa na ƙa'idu ba mu muna da sai su kwana suna tafiya sun yi nadama za su je yaƙin amma in gari yawa ya sai aka cewa ko ta kuɗe ba su arba'ina sanatan yatihuna al-ard shekara 40 suka yi a wannan yanayin ana kiran wannan yanayin zamanin ci lokacin kimuwa amma a wannan yanayin da suke cikin wannan kimuwar kafin irin Allah abin da yake ba shi ne ya zaka mun da gajimare kuma da kan rana zafi rana ya dane shi ne wazallanna alaikum al-gamama muka inwantar muku da ainihin gajimare ai mutarnakum bi sahabatir raqiq muka ainihin sukarce muku rana da gajimare da dan ziririn gajimare min harri shams kuma da zafi rana
banda ainihin wannan inuwar da aka muku wa anzalna alaykumul manna muka saukar muku da man wa salwa da salwa to almani malama suna cewa wani abu ne ake saukar musu shi kamar zuba wani in ce zarba ba kowa wani ma gaba daya daga wanda aka zai a cikin gari da ba za a wutar ba wato irin abin da dawa ne ko za ga dawa idan abin akwai abin da kake da manzo ko to wannan barka shi ma na da ya kamata zuba shi abin da ake saukar musu yana fadawa ne kan ganyayyakin kukoki in an shafi yadda ake zuba su ta ake fari ta daɗin sha ne da shi abin sha ne shi ne alban asalwa shi kuma abin san salwa da ban tsuntsu ne mai daraja kuma idan yana baiwa jiki ba shi kasancewa da abinci yana baiwa jiki abin da jiki yake bukata sai a saukar masa ainihin wannan mantin da kuma salwa kaga da abin sha ga kuma abinci nama a cikin wannan imo ba da suke rikin da yaki da suka yi nama za su ga kuma suke da wuri gudu da lafiya to sai Allah ya sauke ya tsaye musu inuwa da gajimare sanda ya sauke musu da abinci ba sai suka da neman abinci ba shi za malama suka ce almani ai abincin da duk aka saukar wa mutum bai nemo shi ba shi ake kiransa almani ina fata mai da ma'ana dai ake saukar musu da abinci lokacin bukatarsa aka saukar musu da abinci ba sai sun nema ba ba sai sun daba kuma abincin mai gina jikin ɗan adam kai in aka ce Allah ne ya sauko kana abincin ai ya wanda kai kaje ne kane ma da kanka ko ba haka bane to ku tuna irin wannan niman da Allah ya muku sai Allah yake cewa kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga cikin dada karkakan abin da muka alarta ku ne babu aiki ba kuka ne mai ba sai Allah yake wa ma zalamuna ba ku zalunce mu ba mu suka zalunta ba walakin kazu an fuka mai yadda ku su suka zalunci kansu domin wannan din ma korafi suka yi ina abincin da ba su suka ne wani a zarko musu daga wajen Allah din kullum amma wannan ma korafi suka yi sai Allah ya janye yace ai ba mu suka zalunta ba kansu suka zalunta sai ci gaba da cewa وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حصة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. نعم. ايش قبل كده؟ وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حصة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. إذا كنت wannan aya sai mun yi bayani ba da ita mun ce an ce su yaki suka ce da Allah da annabi za mu je ko sai suka ga mu da timuwa suka yi nadama za su tafi sai dan sun suka yi tafiya suka kwana suna tafiya in gari ya waye sai suka cewa ko ta kuɗe ba ba suna shekara 40 da aka yi shekara 40 sai Allah ya yi musu wannan timuwa ne sai yanzu ya yi da su je gari shi ne baitul maqdis ya yadda sun yi tafiya za ta yiwu su je gare sun je yanzu ba batun yaƙi bane ba kawai za su je su shiga gari duk abin da yake cikin garin Allah ubangiji ya gore masu amma ya ba su ka'idar yanayin da za su shiga gari yanayin iri kaza su dinga faɗan kalma iri kaza ba batun yaƙi bane yanzu kawai su je su shiga baitul maqdis za su samu duk wani abin da ɗan adam yake bukata a garin gidan kwana abincin ci da sauransu shi ne ke gaya mana a nan cewa wa yanzu kun na dukulu hadhihi al-qarya ku tuna lokacin da muka ce ku shiga wannan al-qarya ita ce baitul maqdis ana yake to ai baitul maqdis fa kulu minha awriha
amma abin da ya bi rinjaye shine baitul maqdis fa kulu minha haythu shi'tum ragada duk abin da muka samu a garin ku yi amfani da shi yadda kuke so ba muku kai ba kuma ga gidan yalwa take akwai yalwa wajen abin da dan adam ke bukata a gare shi ai wajiyan la hadara fi yalwa take ba a kuma kare ku cewa kai lokaci kaza za ku yi amfani da kaza ko kuma ku bar kaza ku yi amfani da kaza ba duk abin da kuka ga ba ku yi amfani da Allah ya gaya muku haka amma in kun je gari wani kulul baba sujjada in za ku shiga ta ƙofofin garin ku shiga cikin ta hanyar ƙasƙantar da kai kuma ku shiga a tuntuye kun bai gana in za ku shiga garin zama shiga irin mutum mai tawali ba mai nuna ɗagawa ba shiga cikin ƙasƙantar da kai kuma shiga cikin garin a tuntuye shi za a kira yi sujjada ba sujjada irin na a kai goshi kasa ba a'a mutum ya shiga cikin nadama da nuna cewa shi ba komai bane kuma sannan ya zama a dunkuye ya shiga gare kowanne ya shiga haka kuma idan sun yi wannan shiga din wa qulu hifa idan da cewa hifa ma'ana wannan shine Allah ku gafarta mana zunubanmu Allah kankare mana zunubanmu kaga yanzu an umarce su shiga ne su shiga garin a sunkuye da kaskantar da kai kuma ga kalmar da za ta dinga faɗa shi ne hiffa dinga cewa hiffatun kawai haka Allah ya muke shi abin da ake kira bautar Allah ya yanwa shi ne kawai ka faɗi abin da Allah yake ka faɗa ko ka aikata abin da yake ka aikata shi kenan ka bauta ma Allah ba al'akari da yawansa ko kaskantar yanzu ina ka ce a wajen kayya mai na karanta a tahiyyatu lillah zuwa ƙarshe idan ka karanta sai ka baka kai a ce ba yawa ake bukata ba ya karanta ka bi kuma to su shiga garin a sun fiye kuma suna cewa hissatu wannan shine umarni me ya faru Allah subhanahu wataala yake ce maka idan suka yi haka daga turin da kun ka baya idan ne muka bi wannan umarnin dukkan kuzakuran su za mu gabata mu wanda nazidul mu'minin idan muka gabata muku kurakuran ku kuma kyawawan ayyukan da kuka yi kuma sai mu ninka muku ladan dan Allah wannan gata ne ko ba gata ba za mu ji sun bi umarni sun bi wannan umarni وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء ما كانوا يفسقون. نعم. shi Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin cewa duk da wannan umarni da aka ba su na cewa su shiga wannan gari a zunkuye da kaskantar da kai suna cewa istatin hittatu aha fabaddala alladhina zalamu minhum ay fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila azzalimai daga cikin su ba dukan su ba wani bangare daga cikin su sai suka canja kalmar da aka ce su faɗa hitta haka ce ko sai suka canja kalmar shine mana yake cewa fa qalu habbatun fi shara kaji ba yanzu ke hissatun shine kadan ko kuma habbatun fi shara wani ne yawa hissatun ya bi dauki amma habbatun fi shara shi wannan hissatun ma'anar da shine Allah gafarta mun zunubi na wannan kuma wai baya a cikin daji ko dai wata kalma wanda ba wannan ba don ba sun akwai ko hinta sun ce kwayar alkama ja sun sai ne kawai dai kar su faɗi abin da aka ce su faɗa saboda haka sun canja ne abin da aka ce su faɗa din fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum su azzalimai daga cikin su sai suka canja ainihin kalmar da aka ce su faɗa suka canja wata kun ya gane saboda ingilanci ba ma kuma kalmar ba ya tsaya ga kalmar
can da aka ce su shiga ainihin a sunkuye sun shiga a sunkuye a ahe suka shiga suna jan jirgi don Allah jan jirgi shi ne ya fi wahala ko mutum ya tafi a sunkuye kaga da kalmar da suka canja ta fi wahala aikin da suka canja ya fi wahala kuma sannan kuma gashi kuma zaben Allah galibi za ka ga idan ɗan adam ya bijire ma Allah to abin da zai je ya kama ya fi wahala ko ga masu bautawa gumaka su za su yi noma ya su je su girbe su gyara sai su zo kuma su kawo abincin su so gara ma ainihin abin bautar ba shi ciwon da aka ce su bauta in shi ke samu musu da abinci su kuma yanzu suke samar da abin bautar abinci amma sun zo su ce haza ne layi wa haza ne da kai saboda ga duk lokacin da za a saka ma Allah sai an yi wani aiki mai wahala ko ba lada zai zai aikin da Allah yake ai kuma za ga dan adam zai iya yin sa ba tare da wahala inda zai karfin sa ko zai wahala ne kadari to Allah zai bauta masa saboda haka ne yayin wa sai suka canja ainihin kalmar da aka ce su faɗa kuma suka canja aikin da aka ce su aikata shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai suka canja sai Allah yake fa anzalna ala alladhina zalamu rijlan min as-sama sai Allah ya saukar wa waɗannan azzalimai azaba daga sama su ne ba aka ce su yaki suka ko suka ce annabi Musa da annabi Suje suka yi imuwa shekara 40 yanzu abin ya wuce aka ce yanzu su ga garin ba yaki ba duk abin da yake cikin su yi amfani da shi amma sun je su sun jira duk kuma sannan su ce hidda duk suka yi haka kuma yanzu gashi azaba ta auka musu me yasa azaba ta auka musu bima kanu yafsukuna sabida saba ma Allah duka suna yi alfisku ya yan uwa shine kin biyayya ga Allah kina ce ki muke ce masa fasikanci da wasa ko fasikanci ba komai bane fasikanci shine kin abin da Allah yake kai an ganna alal ladina zalamu sai muka saukar wa wanda suka yi zalincin nan rijilan min as-samai azaba daga sama domin ne bima kanu yafquna sabida ainihin wannan in biyayya ga Allah da suka sarke suna yi ayan da kaje take cewa وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. wannan kuma aya ta sake koma mana irin abin da ya faru gare su a lokacin da suke cikin wancan imuwa domin lokacin da suke cikin imuwa an ce an saukar masu da almanu wa salwa ko mun ce man abu ne wanda malama suka ce kamar zuma zuwa yake ya taru kawai dai su ci ba su yi amfani da salwa kuma tsuntsu ne a koye za a aiko musu a za a sauka musu kawai su ci to a wannan yanayin kaga da zuma da ne da abin da gajejen tsuntsu kaga wannan abinci ne ko da ina abin sha to a wannan yanayin sun dan gamu da ainihin ƙarancin ruwa ma'ana rashin ruwa to shi ne wannan aya ta ce mana bayani akan wannan yanayi shi ma a cikin lokacin imuwa ne ku tuna wa izistasqa Musa lokacin da annabi Musa ya roki Allah tayar da ruwa wa izistasqa Musa li qaumihi lokacin da annabi Musa ya nemi a tayar da al'ummarsa ruwa saboda farin rashin ruwa da suka gabu da shi da Allah ya da annabi Musa ya roki Allah akan Allah ya samar musu da ruwa saboda kishirwa a wannan lokaci kuma a lokacin imuwan ne Allah yake ga mu gane cewa fa kun nadrib bi afakal hajar sai muka ce wa annabi Musa dauki dandanka kada ki dutse ka dauki dandanka kada ki dutse da shi wannan shine zai fitar muku daga wahalar ruwa fa kun nadrib bi afakal hajara ka dauki dandanka ka dauki dutse da shi fada rabahu sai annabi Musa ya dauki dandanka da ki dutse da shi
ya dauki dandansa ya dauki dutsen me ya faru sai kai gaya mana cewa fanfajarat kawai sai ya kugo ai in jabbat wa qalat sai kawai ruwa ya kugo yana gudana minhu daga wannan dukan da annabi Musa ya da sandansa da ya dake a dutse din kisna ta ajara ta aina sai aka samu idan dinar ruwa 12 a cikin wannan dutsen da annabi Musa ya daka idan dinar ruwa guda nawa 12 bi adadin asbab adadin jikokin annabi Isa jikokin annabi Isa su ne guda nawa ƴaƴan wa kenan ƴaƴan annabi Yaqub ko annabi Yusuf kama annabi Yusuf da shi ne ƴan uwansa da yana cewa inni ra'a ahada ashara kawkaban ko wa shamsa wal qamara ra'aytu min sajidin na ga watanni taurari 12 da rana da wata suna musu jira a cikin mafarki to wannan 12 taurari ɗan uwansa ne 11 da shi kuma ga 12 kenan sai mai jebu da mai jebu to sai da annabi Musa ya dace wannan dube din kawai sai idan ruwa 12 ya fito sai ruwa yake bubbuga ai qad alima kullu unasin mashrabahum sai dan dukkan jama'a na annabi Musa kowanne ya san zai sha ruwa Allah ka diga ta wai da annabi ya da ke mun ma sai dan cewa wanda yake zuriyar annabi Yusuf da bai sha ruwan zuriyar Yahuda ba ko zuriyar Bunyamin kowanne daga cikin annabi Yaqub da ainihin idan da zai sha ruwan sa daga dukan abuna da kada alima kullu unasin mashrabahum ay mawdi'i shirbihim kowanne ya san gurin da zai sha ruwa fala yudriku fihi ghayruhum wani na gidan wannan ba zai zo ya sha ruwa a gidan wannan ba kowanne gun sha ruwa daban sai ne ma da yake cewa wa sabu tafarruqihim idna ajara anna aulada yaqub kanu kadhalik abin da yasa aka samu idan nuna ruwa 12 saboda ƴaƴan annabi yaqub 12 ne wa kullu sabtin yantani li wahidin minhum dukkan wani jika yana danganta kansa ne ga ɗaya daga cikin waɗannan 12 saboda haka kowanne sai je gidansu sai za wani lokaci hatta annabawan da aka suka fito ma wani annabi ya fito daga gidan Yahuda wani annabi ya fito daga gidan Bunyamin wani ya fito daga gidan annabi Yusuf haka dai wani ya fito daga gidan wancan haka annabawan da suka biyo baya galibin su gaba ɗaya daga cikin mutane 12 ne suka fito saboda haka sai Allah mun yi masa wannan hikima din sai Allah yake ce masu kulu washrabu ku ci daga manna wa salwa ku sha kuma daga wannan ruwan da annabi Musa ya dake duke yake furfurowa min rizqillah daga arzikin Allah wanda babu aikin ku a ciki don Allah ruwan sun tona riya sun tona bawul sun je kwaji sun je ba abun da suke kawai aka da dutse kawai ne idan na ruwa ga manna wa salwa kuma yana fitowa biki bija daga mai daga arzikin Allah amma ka'idar shi ne wala ta'asu fil ardi mufsidina kada zama su gaba da rayuwa a ban kaza suna mabarnata wato mana suna saba ma Allah kawai dai abin da yasa aka musu wannan ni'ima su zama masu biyayya ga umarnin Allah wannan zamu dakata sai mu ga zuwa karatu na gaba ga mu idan akwai tambaya zai yiwu a yi ta a rubuce idan aka mana tambaya a rubuce to zai zama cewa amsar ta zai zama karatu na gaba ni yayin wa ilimi na addini ba abin mata bane kafin mutum ya zai tafsiri ya fasara littafin Allah zai ta duba ainihin bayanai ne na manyan malama na tafsiri ba daɗi mutum ya kai tambaya akan wani abu matsala ta addini ba tare da ainihin ne ba da amsar ya hararo amsar kai tsaye ba ya ba da amsar bisa kuskure ita kuma ba da ilimi na addini ko amsa na ilimin addini amana so ake gaba ɗaya mu gudu tare mu tsira tare ya zama cewa
duk abin da zamu aiwatar din nan a cikin addinin mu ya zama mun yi yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu saboda haka sai mu kokari nazari mai karfi dan ganin matsala iri kaza wanda irin umarni aka ba mu kuma ya zamu aiwatar da umarni wanda zamu da cewa mun aiwatar da umarnin mun samu rahmar Allah duniya mu da lahira mu duk mutumin da ya bi Allah zai kasance cikin kyakkyawar rayuwa a rayuwar duniya da ta lahira kamar yadda wanda ya saba wa Allah ya bijire ma umarnin Allah to zai kasance a cikin wannan rayuwar duniya a cikin mummunan yanayi sannan kuma ya koma rayuwa ta gaba cikin mummunan yanayi in dai ba ya tuba ba Allah mun yi kara subhanaka allahumma rabbana bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا يا رب العالمين يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين